yawa kuma kiɗa na matar na kulla wanda sauri dan takara na gwamna a jihar Zamfara kai ga na ya iso kowa ya shiri ya leko jirgin mu ya iso kowa ya shiri ya taso duk wanda ya sake tabbas za mu bar shi baya in lawan ya girta sai dai ku an shi kwalo dan takara mu gwamna ne ba mu ba falele kai na waje na dutse ba dai karo da kai ba na shi ka gaba sai dai ai batu na fati Abdulaziz ya da nufi na kiran ko yayi sai wannan fati ne na kasa har da mun yi ku ji shekiji ya cancanta maganar ka tayi ba muna da Zamfara dauda tallawan ka da su wallahi ga wani zo ka ji wakar tana da faɗi kuma mun yi bai tuka wasu sun ce suna da daɗi yau ga shafi ga kuma alƙadirin kanawa ba koyo muke ba kuma a ce da mu bane ba harka ta tallaban ba za a yi babu mu ba a yan takara na gona na kullawan kwayafi suna gaida kwamar kuji Abdulmajid gwanina Abdulmajid muna al'adar mana yayi ma dan takara da rantun mu ba zai kifin fada ba ne ofanin kwarai kuma har na gama kuna ji sai mai tukan ta zanyo daga dauda na wandare ga wani gamjin kusau abadadin Zamfara kai gwamnan Zamfara kori yan wawa waje kai ka kawo ci gaba daga dauda na wandare sanadi gamjin kusau abadadin Zamfara kai gwamnan Zamfara kori yan wawa waje kai ka kawo ci gaba daga dauda na wandare gaba da gamjin kusau abadadin Zamfara kai gwamnan Zamfara kori yan wawa waje kai ka kawo ci gaba ka ji to gamjin kusau